Wannan shirin da za ku kalla shiri ne da manhajan YBH ya ɗauki nauyin kawo muku. Manhajan YBH manhaja ne da ke ƙulla alaƙa bisa tsari, wato akan halal. Barkanmu da zuwa cikin shirin zamantakewa. Shirin zamantakewa shiri ne da ke tattauna al'amuran yau da kullum, musamman abubuwan da suka shafi iyali, wanda ni Ali Usman Adam nake jagorantar shirin. A cikin shirin yau za mu tattauna ne akan ko yin yabawa abokin zama, wato godewa abokin zama, yana iya kawo matsala ga aure. Wanda a cikin shirin namu akwai abokanin aiki sama da ƙasa, akwai malama ta sama, wato za ku ji daga sunanta daga bakinta, Khadija Ibrahim Bello. Sai kuma malam na ƙasa, Tasi'u Siraju. Na'am, to malamai kun da ji tambayan tamu na wannan mako. Shin ko in yabawa abokin zama yana iya kawo matsala ga aure, malama Khadija? To, ni dai gaskiya a gani na yana iya kawowa. Saboda ai yabo abu ne mai kyau. Na. Yaba kyauta aka ce tukuyi ko? Tukuyi aka yake. Kuma ko shi mahaliccin namu. In ka gani an ce ya ce ka gode mishi sai ya ƙara maka. Wato idan aka yaba miki sai ki ƙara abubuwa kenan. Malama Khadija kenan. Maganan ki gaskiya ne kam. Amma abin da nake so ki fahimta shi ne, ita zamantakewa a matsayin irin miji da mata ba lallai bane ba sai na gode miki. A matsayina na mai gida, wai dan kin yi abu in ce na gode miki, sannan ko ki yi dressing in ce kin yi kyau, ko ni gani nake duk bata lokaci ne a wurina. Ai ya haƙƙina ne. To ai in kana ganin bata lokaci. Malam Ali, haƙƙina ne, ni ya kamata in yi, kuma na san zan yi. To tunda haƙƙi ne da ya rataye da kaina, idan na karta gode, in ta ga dama ta gode, in ta ga ni ba matsala bane ba. Ba abin da ya daɗa ne da ƙasa. Ƙwarai kuwa, saboda haƙƙina ne in yi kuma na yi mata. So ni bane da matsala da wannan a ce wai. To tambaya a nan shi ne, mutane nawa ne haƙƙi ne a kansu amma ba su yi ba? Tunda kai kana yi ai abu ne mai kyau, dole kuma mutum ya gode maka. Ni ba lallai dan kin yi mana abu wani cikin na yaba. Kuma in kana godiya. Ba lallai sai na samu ya gode daga gare ta ba. Kana ma mutumin da ya kyautata maka godiya, za ka ƙara mishi ƙarfin gwiwan yi maka. Misali ka ga zamantakewa yanzu, misali na zamantakewan aure yanzu. Za ka ga uke. Ina sayar da irin takalma turaruka. Wata in na nuna ma maza gashi ka siyan ma matanka. Za su ɗaga kai wannan ya min kyau gaskiya. Kuma matsalan yanzu zan kai ta ce ita bai mata ba ko ba shi take so ba ko na. Kaga rashin godiya, kaga me suka jawo. Ha wannan kowa ra'ayi ne irin nashi da kuma yanayin zamantakewa yanda yake zama da kowa. Amma ni to me shakali. Idan yanzu zai kasance dan nayi mata abu. Wai in expecting godiya in return. To ba wani expectation da zan samu na magana wani in ce ta gode. Ni rashin godiya ba abinda zai kawo mani. Dama haƙƙina ne da ta gode, da ta karga gode, dama dole sai na yi. Za a ce mutane ta yi wa kwalliya, saboda haka ni ba da matsala da wani. To ya za a yi in ta yi kwalliyan nan ta dage fa saboda wa ta yi, ba kowa ba duk duniyan nan saboda shi. Wai ta dage ta yi kwalliya ta dafa abinci. Wajibin ki ne ki yi kwalliya, in ki yi kwalliya dole sai na yi ba wuce. Kawai sai kalle ta ba zai mata godiya ba. Kai ni baka san wani abu ma shagali. Ni da in dawo gida da ki yi kwalliyanki da kake kwalliyanki, ni dai na san ke dai matata ce, abokiyar zama ta ce. Mun san uzurin da ya hana ki kwalliyanki ba. Mun san uzurin da ya hana ki je ki amma uzurin ka ne. So ni ka gani ne ko ya kwalla ai za ka jaddiya da cin ka dan jiman dan sai zai yi dadiya ina ku na sanyi ai mun na ina gode ba wani sanyi ne zan ki sai na ina a ina a ku da a ku daya ku daya wato kai yanzu ko dai kwashi kwa ne in dai ta zo ba maganan kwashi ba maganan kwashi kwa ba ni dai magana ta anan shine ba wajibi bane ba dan ta yi mana abu in yaba mata ba wajibi bane ba ni a tunani na kenan wannan tunani ne muka dauko ba wani nafsi muka dauka ba yawa tunani ne yawa saboda haka ni in ta yi ni ba zai kawo matsala ba in nayi mata abu in mata gode ba ban da matsala da ita dama na san haƙƙi na ne wajibi na ne kina ganin cewa kamar hujjojin da yake faɗa cewa tunda shi kowa ya da haƙƙin shi ne ke ma kwalliya da yin girki mai daɗi wajibi ne a wajen ki kyauta wa mijinki ko bai ba miki ba sai ki dan iya hakura ki zauna da shi a ci gaba da zama. Za ka yi hakura amma gaskiya ba abu mai daɗi bane. To amma a zamantakewa dama kowa ya san aikin sa ai. Kai ma za ka zo a malama Khadija abinda nake so abinda nake so ki fahimta kowa san duty na shi. Kowa ya san kowa ya san duty. To amma ba mutane nawa suka san duty nasu kuma suka take ba su yin ba.
akwai da yawa wannan wannan cewa wannan dutsin naka ne kuma kai shi ma ai wani abu to ni na san ina yin nawa tunda ni na san ina yin nawa fine and good saboda ka idan nayi miki balalle balalle ki ce bane sai na samu godiya daga gare ki kowa abuja malin ta so bai gane ba shine na'am ko da aka hukunta cewa ai aure da ayan ta zace ai aure sai ta ce dun ku samu natsuwa eh dun ku samu natsuwa da waɗannan abokanin zaman eh haka ne to abinda nake so ni kuma ku fahimta wannan na yadda da shi 1000% ba ma 100% amma idan kana yaba amma abinda nake eh haka ne na yadda da wannan 1000% amma ni yanzu ra'ayina na dauka eh to amma yanzu misali eh ra'ayina na dauka tunda ra'ayina na dauka ko ta yi mani abu ban yaba ba ko mama kana ta ji haushi to yanzu a misali saboda haka tunda zan fara zamantakewa da ita ku kuma ina zama da ita dama zan shimfida mata so idan kin ga kin yi mana abu ban gode ba biya with me karki ji haushi karki damu idan nayi miki abu dan miki gode min ba biya with me bazan ji haushi ba saboda na san aiki na ne in yi miki wajibi na ne in miki in na kawo miki sutura idan kin gode fine in miki gode ba fine dama dole in kawo miki inda kawo miki abinci ko wani abu a zamantakewa namu na aure idan kin gode fine in ma miki gode ba fine ni dai na san dan Allah ne kuma Allah ne ya wajibtan man da cewa in yi so tunda nayin ni ban da matsala ne ba ka gani cewa idan ya rugube ai sai ta Allah kamar inda take fada haƙinka ne ka zo ka kawo mata abubuwa abinci da sutura zawa to yau ka kawo mata abinci ka kawo mata sutura sai ba su ce maka Allah kamar inda Hausa suke cewa sai Allah ya tsine ba su ce maka kowa ba ba dan shedan zai dinga dan sa maka azuci koda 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 ya malama ali wannan ba ta fata godewa a ina koda Koda ba. Ni ba zan yi kwalliya saboda kan girki. Ni fa ban faki duk ranar da na girki na kawo. Koda bai dadi ba miji na ya ce man yayi dadi. Gaskiya zai zuga. Sai amma duk wani iri. Ko da zan dage in san in dai ka cewa na yi duk yanda zai dai dadi. Ah ni kam. Ni ba mai ya ba mun gaskiya ni kam. Ni na ina gani ma zan je kawai je kana yi. To malama Khadija ni dai abin da za a yi mai in dai a zamantakewa ne in kin yi fine in ma baki ba fine. Ni ba ni da matsala. Kuma in na kawo in kin gode fine ma baki gode ba fine na san da cewa uzurrika nawa ne kuma dole ne in yi wajibi na ne in yi maki na kada ku manta wannan shiri na zuwa muku ne da tallafin manhajan da ke kulla alaka bisa tsari wato alaka na halal wato YBH za ku iya samun manhajan YBH a www.ybh.app kuma bisa dukkan alamu nan muka kawo karshen wannan shirin sai dai kafin mu tattara ina mu mu tafi ban tura wannan tambayan da muka tattauna tare da abokannin aiki wato shin ko kin yabawa abokin zama yana iya kawo matsala ga aure shine tambayan mu na wannan mako kusance tare da mu a shiri na gaba yaji manhajar ku tamkar makaranta ku sauke ta cikin bille su to tayi mu gurana YBH